yanzu kuma ga labaran wasannin tare da ni Ibrahim Sunusi Bakori. Ademola Lukuman ya zama gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na Afirka na shekarar 2024 a wani taron tarihi da ya tabbatar da matsayinsa a matsayin ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan duniya a wannan shekarar. Ɗan wasan gaban na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya ya kayar da wasu fitattun 'yan wasa kamar Rowan Williams daga Afirka ta Kudu da kuma Simon Adingra daga ƙasar Cote d'Ivoire da kuma Achraf Hakimi daga ƙasar Morocco da Serhou Guirassy daga ƙasar Guinea, inda ya lashe kyautar kenan. Nasarar Lukuman ta sa kyautar ta ci gaba da zama a hannun 'yan Najeriya bayan da abokin wasansa wato Victor Osimhen ya ci wannan kambun a shekarar da ta gabata. Ɗan wasan na ƙungiyar Atalanta ta ƙasar Italiya wanda ya karɓi kyautar a birnin Marrakech a ƙasar Morocco a daren jiya Litinin ya bayyana wannan nasara a matsayin abin al'ajabi wanda ya yi matuƙar alfahari da shi. Da yake tunawa da ƙalubalen da ya fuskanta a baya a matsayin ɗan ƙwallo, ɗan shekara 27 ɗin ya shawarci matasa da kada su bari kuskuren da suka yi a baya ya ƙayyade makomarsu ta gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sa ɗan wasanta ɗan asalin ƙasar Ingila wato Marcus Rashford mai shekaru 27 a kasuwa kuma za ta amince da zabtare farashinsa a watan Janairun mai zuwa. Haka kuma a wani rahoton an bayyana cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙasar Masar Mohamed Salah mai shekaru 32 na dab da sa hannu a sabuwar yarjejeniyar tsawaita zamansa a ƙungiyar ta Liverpool. A wani rahoto da ke cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton na duba yiwuwar gabatar da ta yi kan kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheffield United mai shekaru 35 Danny Rose daga ƙasar Jamus bayan korar kocinta Russell Martin. Ƙarshen labaran wasannin kenan.